Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Shararren jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango ya magantu akan rikicin da ke faruwa tsakanin mutanen Niger da mutanen Najeriya. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana a wani faifan bidiyon shi inda yake nuna rashin jin daɗinsa da damuwa akan irin rikicin da yake faruwa tsakanin mutanen Niger da Najeriya. Jarumin Adam A. Zango ya bayyana mutanen Niger a matsayin wasu mutane masu daraja wanda ba sa son faɗa da hayaniya, kuma mutane masu mutunci wanda suka san darajar ɗan adam, suka san darajar dukkan wani wanda ya ziyarce su ko kuma wanda suka ziyarta. Haka zalika Adam A. Zango ya ƙara da cewa shi dai a iya saninsa kuma a iya rayuwar shi da mutanen Niger ya san su mutane ne su masu karamci, masu gudun fitina da kuma gudun fada. Haka zalika Adam A. Zango ya ƙara bayyana cewa hakika mutanen Niger musamman mutanen Zabarmawa mutane ne masu matuƙar kima da mutunci a idansa. Adam A. Zango ya ƙara bayyana cewa a duk lokacin da ya je Niger yin wasa ko kuma gabatar da wani uzuri yana sakewa ya yi rayuwa ne kamar yana cikin Najeriya, saboda yadda suke karrama shi suke girmama shi gami da mutunta shi. Hakika Adam A. Zango ya ce wannan abu da yake faruwa ya yi imani cewa wasu tsiraru ne daga cikin wasu mutane. Adam A. Zango yana matuƙar jin takaici da damuwa akan wannan abu da yake faruwa, domin kuwa ya sani cewa Najeriya da Niger ana musu wani lakabi ne da ake cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin duk ɗan Najeriyan da ya je Niger ana karɓar shi hannu bibbiyu. Haka zalika duk ɗan Niger ɗin da ya zo Najeriya shi ma ana karɓar shi hannu bibbiyu. Adam A. Zango ya ƙara bayyana cewa mutanen Niger hakika godiyar shi a gare su ba za ta yanke ba, domin sun masa komai kuma suna kan masa komai. Ya ƙara bayyana cewa duk wani ɗan Najeriya na gari ba zai so a ci mutuncin Niger ba, haka duk wani ɗan Niger na gari ba zai so a ci mutuncin Najeriya ba. Saboda haka Adam A. Zango yana ƙara kira ga mutanen Najeriya na gari da mutanen Niger na gari da su daina biye jita-jitar wasu mutane ɓata gari wanda suke son ɓata alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Niger. Hakika Adam A. Zango mutum ne na gari, domin shi a kullum burinsa a gyara ba a ɓata ba. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.